da ke sarina akwai amana, kalaman gaskiya zana baki jawabi ne na raina, alsa ba damuwa. An yi ruwa na ƙauna nan garinmu, an ɗauke na fito wani haske haka walwale idona. Sai na ji ni a canjin yanayi, ina jin zuciya na bugu da guda a raina. Zan yi gamo da alkhairi a yau, ina ji ne a rai sai na ganta tana tabi a idona. Murmushinta da ɗaukar hankali yake, ta sace zuciya tafiyar ta sani na manta kaina, na fada jinsa ba. Kalaman gaskiya. Assalamu alaiki yar uwa, ine miki sallama ne ta addinin Islama kin ji. Ina so mu zauna ni da ke, mu tattauna akan wani jawabi ne a gare ni kin ji. Idan bani wasu 'yan mintuna, ina so in faɗa miki ma zai tare na kin ji. Sai ta ce mini ba komai ina ji, ina sauraro muka samu zamani da ita kun ji, maso ba damuwa. Kalaman gaskiya. Ya kike yaya harrakoki, yaya kacaniyar duniya da fama da ina. Sai ta ɗanyo wani murmushi, ta ce mani lafiya ya kake yaya gari da rana. Lafiya dama da na ganki ne, ina kallon ki ne, so da kaunar ki ya kama raina. Sai ta ce mani wallahi kai ne, akwai kada zolaya, sai ta ce da gaske nake faɗi, are ba wasa ba. Daga ƙarshe dai ta amince, mun kai shekara ni da ita muna ta waya da juna. Kuma tana yi min son gaskiya, so na hakika ba ta so a ce na ba ta raina. Za ku so ku san wace ce ita, ya sunanta ne a ina take ne yan uwana. Ita sunanta sani na ce, sai na talafazi yanzu ba tare yan uwana, ban san ya zan yi ba. Sai na talafazi. Haɗari na mota ta yi da rana, misalin 11 an kirawo ni da wayar sarina. Bai daɗe da na yi waya da ita ba, na ce mata za na zo gunta ne domin mu kalli juna. Aka ce mani sun yi haɗari da mota ne a